biyu uku ko to Allah ya taimake mu wanda yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu may Allah forgive our parents the living and those that passed away amin ya hayyu ya qayyum and grant them al jannatul firdaus amin ya hayyu ya qayyum Madam, please, is it permissible and rewardable to perform itikaf in another masjid mentioned in another masjid outside the ones mentioned by our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Allah ya kara lafiya da daukaka. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya akan itikafi a masallatai bani zata mun taba amsa ta ko anan wurin. Ina amsa ta shine a majalisin karatu kaman shekara 22 da suka wuce. Matsala ta itikafi a wajen masallatai guda uku, ukun nan shine masallacin Harami a Makka da na Madina da Masjidul Aqsa. Magana mafi inganci a da da na amsa tambayar idan zan tuna kaman shekara 23 da suka wuce ina da fahimtar cewa ba a itikafi a duk duniya sai a masallatai ukun nan. Wannan ita ce fahimtar da nake kai kuma zan yi bayani a nan gaba kadan insha Allah amma yanzu ina da fahimtar cewa ana iya itikafi ko a masallacin An-Nur ko wani masallaci da ya kamata ita matsala ta addini indai kana bincike kuma kana kwatanta yi don Allah to duk inda ka samu dalilin da yafi naka karfi sai ka ajiye naka ka dauki wannan kai gaba shi yasa ban taba fargaba a duniya ne fatawa na canja ba ban taba fargaba in ka kai fatawa kana fargaban ka canja ta to ka duba alakar ka da Allah na ɗaya na biyu kuma baka san ilimin bane saboda wanda suka fi kowa ilimi a duk duniya a tarihi a magabata sun fi kowa gaggawan canja fatawa irin su Imam Shafi da Imam Abu Hanifa rahimahumullah sai su haddace maka hadisi miliyan ɗaya sai su yi fatawa yau gobe sai su canja ta suna iya zama wane ya ce fari ne wane ya ce baki ne a fatawa in suka yi munakasha da munazara sai wanda ya ce baki ne sai ya ce to yanzu na gamsu fari ne sai shi mai farin sai ya ce ani kuma yanzu na gamsu baki ne sai wane ya dauki fatawar wane ya dauki ta wane kuma sai su rabu saboda me saboda zuciyar su a bude take kawai gaskiya suke bukata ka zo kai munazara da wane kai ka ce haramun ne ya ce halal yanzu sai ka tashi ka dauki hujjar sa cewa halal ne shi kuma sai ya gamsu da hujjar ka sai koma kan haram ne saboda me saboda Allah din suke nufi so da haka ba karka ji fargaban kullun kai fatawa ka canja in a yau zan yi gobe daga wanda ya fi ta karfi to zan canja in ku ga kana fargaba to duba alakar ka da Allah na biyu kuma karatun ne baka san shi ba amma in ka san karatu kuma kana bahafi kana bincike a ilimi kana research to babu kokonto dole ka rika yin fatawa kana canjawa kuma wannan tana karawa ilimi albarka in ka ga dalilin da yafi naka karfi sai ka ajiye sai ka dauki mai karfin sai ka wuce ilimin ka yana kara albarka da wannan Allah ta'ala ya karawa ilimin mu albarka magana akan itikafi idan muka duba cikin littafin fatawa siyam na fadilatu sheikh muhammad bin salih al uthaymin al wahibi at tamimi rahmatullahi alayhi mujalladi 1 ne a shafi na 493 yayi magana akan cewa qauli rajihi magana mafi inganci shine ya halatta a itikafi akan masallaci koma bayan masallatai guda uku nan dalili na farko ya kafa hujja da cewa ayar qur'ani da kuma tafsirin magabata jumhur sun tafi akan cewa ba akan masallatai uku kada yake ba misali cikin suratul baqara da Allah yace wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid baqara aya ta 187 Allah yace kada ku kusanci matan ku ku yi mu'amala da su mu'amala musamman ta aure alhali kuna itikafi a masallatan sai ce kaga anan wurin babu inda aka yi takayidi da takaitawa cewa sai masallatai guda uku dalili na biyu yace fatawar magabata da suka yi rayuwa da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ta nuna cewa al'amarin akwai yalwa a cikin sa yace malikiya imamu malik imamu shafi imamu ahmad imamu abu hanifa rahimahumullah kusan dukkanin su hudu a magana mafi inganci nasu sun tafi akan ana akwai halastin itikafi akan masallatai koma bayan waɗannan masallatai guda uku wanda suka fi kowanne daraja a duniya tare da cewa malaman sun amince in ka samu ikon yi a waɗancan guda ukun yafi falala saboda a cikin su ne ake ninka lada ninkin baninki
المسجد الحرام المسجد سيكون مسجد النبي في المدينة سي المسجد الأقصى أتكين جيروسالام أكسر فلسطين سبحان الذي أسرى بأبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى آية فرقو أتكين سورة الإسراء كاغا أنكرا مسلاة هرمي أنكرا أقصى مفهوم طيب kulaga wannan sai suka ce wadannan uku in zaka samu ikon yi a cikin su sun fi falala yafi daraja yafi talin lada sai kuma aka ce to ya za ku yi da hadisin da ya takaita hadisin da yace la atiqafa illa fil masajid as-salasa wannan hadisi babu kokonto Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi amma Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a cikin fada a cikin فتاوى الصيام أشافي ندري خدودة تسعين دعوكو سيتشي على تقدير صحته زامو إيا مغانا إن حريا إن غنطة دندبا ملمسكو إن غنطة با أما الشيخ محمد ناصر رحمه الله ينا فهمتر إن غنطنسا أتكين سلسلة الأحاديث الصحيحة حديثي ندبو بيو ندري تقوص دا سبعين دا شدا يتشي وانا حديثي إن غنطة تشيني توسيمو دعوكي إن غنطنسا حديثي ياتي لا اعتقاف الا في المساجد الثلاثه باب اعتكاف سي ا مسلاتي اكو suka ce to wannan ladin wace iri ce idan aka ce la wace iri ne suka ce eh an amince in ka tsananta ka ce la annafiya lil jinsi ne a kaida na malaman nahawu ita kuma la annafiya tana korewa ne kuma sai ta yi taukidi to idan muka duba sai suka ce ai nafyi ba kullun ne nafyi yake zama nafyin siha ba نفي matakai kala-kala ne a wurin malamai na qawaidul fiqhiyya in ka dauki irin maganganun Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi Allamatul Qasim irin Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah suna ga annafi lil wujud thumma siha thumma al kamal far'ayan ar ratba so korewan farko nafiyul wujud ne in ku aka zama abun nan ya saman mene to sai a zo kuma siha in kuma ya zama ba za ka iya kore ingancin sa ba sai mu ce to ya inganta amma bai zama kammalalle yadda ake so ba so don haka a wurin malaman fiqh jumhur shine la atqafa illa fil masajid as-salasa ba nafyul wujud bane nabiyu ba nafyus siha bane nafyul kamal ne yanzu da kace la ilaha illa allah babu abun bota daga sai allah iri dai take da wannan ladin to sai mu ce anan nafiyul wujud ne ko siha ko kamal misali magana mafi inganci nafiyus siha ne anan shi saboda in kace ba abun bauta da gaskiya sai Allah ba abun bauta sai Allah sai mu ce to ga wani na bautar rana ai kaga an samu abun da ya bauta so da haka korewan ba a kore samuwar abun bauta ba an kore ingancin bauta mar ne ko an bauta mar shi yasa bahaushen yace la ilaha sai yace babu abun bautawa sai yace da gaskiya ai da gaskiyan ba da cikin ma'anar la ilaha illa me dalili ya fassara ladin ne illa allah sai allah so da haka suka ce asalin wannan nafyi nafyul kamal ne don hadisin ya da kissa hadisin la atqafa illa fil masajid as-salasa idan zan tuna riwaya na Hudzaifa ne da ya ci karo da Abdullah ibn Mas'ud sai yake kalubalanta sai yake ce masa naga wasu suna yin itikafi tsakanin gidanka da gidan Abu Musa al-Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari ko shi Abdullah ibn Qais to tsakanin gidajen su akwai karamin masallaci sai ce naga suna itikafi kuma annabi ya ce la atqafa illa fil masajid as-salasa iya tambayan su akai so kaga anan ko shi kansa yana nufin malamai suka ce ai gidajen a cikin Madina ne kuma kusa da masallaci ne ashe me yake bayyana ba su bar wurin su je can shi yafi kamala saboda me saboda ga su ga masallacin fiyayen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ayi halin matsalace khilafiyya ni bani ta da jijiyar wuya akan irin wannan saboda wanda suka fi mu ilimi magabata suka fi mu tsoran Allah suka fi mu komai sun saba akan fahimtar abu ba yadda za a yi yanzu a ce sabani tsakanin Ibn Uthaymeen rahimahullah da bin Bas da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah a ce malaman Najeriya za su iya kawo karshen sabanin ba su isa ba da ilimin mu da darajar mu da tsoran Allah mu bamu zo kusa da su ba hada huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzaki ala allahi ahada muhimmin abu kowane dalili ka dauka to ya zama ka dauke shi don Allah ne ba wai ka dauka dan ayi rikici da kai ba ba kuma ka dauka ne dan ka saba wasu ba abinda ake so mu saurari dalilai mu dauki wanda yafi karfi da hujja ya kuma kaucewa shubha sai mu yi aiki da shi haka ake bukata
so da haka ni ina da fahimtar yanzu kana iya yin itikafi ko anan ne amma kuma in naga wani wanda yace iya masallatai uku ne bana ta da jijiyar wuya me dalili na san iya da magabata akan haka kamar yadda ni nake da magabata akan haka kuma har suka bar duniya ba su ittifaki ba so ba dole bane sai yanzu mun yi ittifaki mafhum tayyib wallahu ta'ala a'lam